yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iza qama ila salati, in dai zai tashi wajen yin sallah, yukabbiru hatta dala a duba ya kumun nan ruku ayi ko fata baga larabci da muke koya nan yukabbiru hina hatta ya kumu hina hatta ya wala hina au hina ya kumu ne to idan kama ila salati yukabbiru yana yin kabbara hina ya kumu lokacin da yake miƙewa tsaye summa bayan ya miƙe yukabbiru yakan yi kabbara hina yarka'u lokacin da zai raka'a kama gwiwa kenan summa yaqulu sannan sai ya ce sami Allahu liman hamidahu hina yarfa'u ra'sahu sulbahu lokacin da zai dago gadan bayansa minar ruku'i daga ruku'u summa yaqulu sannan sai ya ce wa huwa qa'imun yana tsaye rabbana walakal hamdu summa yukabbiru hina ya hawi sajidan lokacin da zai sunkuyo ƙasa ya kai goshi ƙasa summa daga nan yukabbiru ya kabbara hatta yarfa'a ko hina yarfa'u lokacin da zai dago ra'asahu kansa summa yukabbiru hina yasjudu sannan ya sake kabbara sanda zai kai goshi ƙasa summa yukabbiru hina yarfa'u sannan ya sake kabbara lokacin da zai dago summa ya fa'ala zalika fi salati sannan ya rika yin haka a salloli kulli ha gaba daya wa yukabbiru yana yin kabbara hina ya kumu min isnaini lokacin da zai tashi daga raka'o'i biyu ba'adal julusi bayan zama muttafaqun alayhi an yi tafaqi akan sa malami na sinataini kamar shi minan me kamar sinataini isnataini fa guda biyu ba sanataini na sun araba caci to now haka ne musulmi ya gani caci ranan mun yi wani karatu cewa muna neman in ka ce anan ake ganin sallah inda yace ni nayi kaza nayi kaza wannan rahoto aka dauko alkabaru ya tamilu sidqa wal kadhiba haka malaman suka faɗa dan rahoto ko gaskiya sanda annaban baya suka yi sallah waye ya dauko rahoton sai ce wa an abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu qal kaji wannan kama abin kirki ko to kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce manzo Allah ya ce ya kasance izara fa'a ra'sahu min ar-ruku'i idan zai dago kansa daga ruku'u kale kan ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu mil'us samawati wal ardi haka kake sallaka to me yasa da bakai ba annabi yayi ni tambayar da nake so kana nan a musulmi annabi yayi bakai ba wani kuma bai yi aiki da wani bangaren ba kafin da shi daga musulunci wani tun da uwarsa ma ta haife shi ba taba ji annabi ya ce yana yin wannan abu shi ke nan zance malak zancen dai a nan gurin gashi yana cewa mil'u samawati wal ardi wa mil'u ma min kuma ina yin wannan godiya gwargwadon cikin sama da ƙasa ni na kama an zo da shirmiya cikin harka ba ka fayi cikin sama da ƙasan ba yanzu na ce na baka kuɗi gwargwadon cikin ɗakinka ya labarai na hankali ba kuma ban bayar ɗin ba to sai aka ce yana cewa godiyar ya faɗa da baki amma ta kai gwargwadon cikin sama da ƙasa kai ya ce wa mil'u ma shi ita min shayin da cikin duk abin da maka ga dama Allah kuma menene a sallah fa wannan sallah ana yin haka ana faɗin wani abu to zancen shi ne ba ka da jaya mai tashin hankali duk abin da hadisi ya ce ya sallah haka za a yi to ina ga sai ka tara mutum 100 baka samu wanda ya taɓa karanta wannan kuma yana sallah to tun in ko zancen aikin annabin wani ne ake wani ko bakai ba ba komai kai shikenan in ka ga bai wani ba kai ma bakai wani ba in zan fita daga musulincin ka riga da fita a kallon addininsa kawai ka ce ka yarda ne shi yawwa ba aiki ba ne amma aikin wani bai san ma yadda aka ce yi ba sai ya ce wala mu'udili ma mana'ata ba mai bayarwa in ka hana na tsallake wani na tsallake shi min shai in badu ko bayan waccan sama da ƙasa
ahli sana'i haka yake wal majadi cancantar duk wani yabo da kima a haquma qala al abdu mafi cancantar abinda bawa zai fada kenan wa kulluna laka abdun dukkan mu bawa ne a gare ka allahumma la mani aya allah ba mai hanawa fa lima a daita ga abinda ka kawo ka bayar wala mu'udi ba mai bayarwa lima mana ata ga abinda kana wala yanfa'u zal jadd min kal jadd wai ta baje haka sai an yaka za ta fasu da eh ba wani wanda zai amfane ka da wani taimako wata kyauta daga gare ka ko wace irin kyauta dan Allah wannan karatun wa yake karanta shi yau to ka san shi da dai ba ka sallah yau yanzu sai ka riga karanta wannan littafin ma kusa wannan ba ma mun ba liman ma sai ka tara nawa to kaji ba zai ga liman ma wa ibn abbas saura daya wa ibn abbas radiyallahu anhu ma rawahu musai ai ka sani daga ibn abbas yadda Allah tabbata gare su su biyu idan kai anhu shi kadai idan kai anhu ana rubin shi kadai ne musulmi a gidan idan kai anhu ma shi da uwansa ne musulmi yauwa ka gane yadda sirri ne kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace umirtu Annabi ya ce an umurce ni an asjuda ala sab'ati a adamin in yi sujjada akan kasusuwa bakwai ala aljabhati akan goshi wa ashara biyadihi ila anfihi ya nuna hannunsa zuwa ga hanci wal yadaini da hannuwa biyu wal rukubataini da gwiwoyi biyu wa adraful qadamaini da gefan diga digi bi muttafaqun alayhi haka aka ittifaqi a kara wa qaftu ne abun nan